yadda ya kamata ta wanku sosai, ba a yi mata face-face ba, a yi tsambare, wani gurin ya samu ruwa wani gurin bai samu ruwa ba. Abin da ake bukata kenan. In fuska ce ka wanke ta wanku tun daga matsalar gashin kai na al'ada, ba matsalar gashin kai na mai sanko ba, na al'ada. To daga nan za ka wanke har zuwa ƙarƙashin haɓa, daga gindin kunnen dama zuwa gindin kunnen hagu. Sannan gira a tabbatar an wanke ta, sannan gashin ido a tabbatar an wanke shi, sannan hanci shi ma dole sai ka zara hannunka ciki, shi ma cikin hukuncin fuska yake. In za ka yi baka wanke hanci alwalarka bata cika ba, sai ka zara hannu ka wanke, ka sa ɗan yatsanka cikin hanci ka goga ruwan ya shiga nan dama da na hagu, sannan zozo tsakanin wannan ɗan gurin sai ka tabbatar yawon ku, sannan leɓe ƙarƙashin leɓe sai ka tabbatar yawon ku. In ka zo wankin hannu sai kuma ka wanke barajimu. Barajimu su ne 'yan yatsu, in mutum ya miƙe su zai tadda suna da wa'yansu ƙasusuwa, kowannensu za ka ga 'yan hannunka mai yake a tauye gurin yake, a tattare, amma in kai haka za su buɗe. To dole in ka zo cika alwala sai ka tankwashe hannun, wa'yannan ɗin sai ka wanke haka, goge haka nan, ka goge nan, ka goge nan. Sannan kuma 'yan yatsunka na dama sai ka zuba ruwa a cikin tafin hannunka na hagu, ka haɗa 'yan yatsunka guda biyar ka girgiza, wannan tsakanin 'yan yatsun duk ruwan zai shiga. Sannan gindin farce shi ma sai ka sa hannu ka tabbatar yawonku, sannan sai ka tsefe 'yan yatsunka ta sama, ka tsefe da haka tsakani duk sai sun tsefi tukuna, na dama da nagu sai kai masa haka. Sannan kafa ita ma haka, idan akwai shiƙuƙ sai ka tabbatar shine faso, sai ka tabbatar yawonku. Idan akwai a akanu shine kaushi, sai ka tabbatar ruwa ya ratsa shi tukunna. Sannan kuma ka tsefe 'yan yatsun kafa ta ƙarƙashi, shi ko ba ta sama ba, kake tsefe su, to shikenan alwala ta cika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.